Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Farko za na samu kagi Allah ilahi wanda ya kagi zafi tabara ya kagi sanyi. Allah kara da bani waka ga ta sanyi na wake firezidan na SDR ta mu sabuwa. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Albishirin ku Nijar ku zo ku ji dan batuna, bayani ne nake kan siyasa ku daina kwana. Ga wani jarumi ya fito ya kawar da banna, Habibu kane ku gane mu shi za mu zaba. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Farzin ta mu sunanta SDR sabuwa, in muka zaɓe ta al'umma to za mu sha ruwa. Habibu kane ka daura na san bai manta kowa, mata da maza mu zaɓe shi 'yan Nijar gaba ɗaya. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Habibu mai gaskiya ne sannan baya karya, Development yan mu goya masa baya. Noma da kiyo har tsaro kusan zai ba mu kariya, matasa za ku samu aiki fardun mu sabuwa. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Shi dai mai kamar zuwa aiki nai ake yi, Habibu kasar mu Nijar yayi nai ake yi. Maza mata matasa sinuni suke yi, suna ta faɗar Habibu SDR kai muke yi. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Haddade ana ruwa ƙasa shanyewa take yi, don haka mu a yanzu Nijar mun daina shayi. Mun samo gwanin magwarzo baya bulayi, kan na faɗe shi kun san shi SDR nufina. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Albishirin ku 'yan ƙasa yau ga namu ya fito, dama shi muke jira yau dai gashi ya fito. Don haka da za a zaɓe jama'a mu furfuto, zaɓa Habibu din da shi ne mafita ga 'yan ƙasa. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Firezidan yake buɗakar da kusan ya kankama, in ya samu Nijar ƙasa ta anya an gama. Aiki za a faro ƙasar don babatin zama, komai za ya canza a ce Nijar sabuwa. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Firezidan Nijar taka ce don na ji na gani, duk jama'a a ko'ina yau dai kai suke gani. Yau ciwon ƙasa ta Habibu ya zama magani, shi ne za mu sha mu warke Nijar gaba ɗaya. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Fardin na mai SDR ya zo da kwarjini, mun zo mun wuce zaton su kuma gasu sun gani. Duk Nijar a yanzu SDR ce ake gani, alama ce ta nuna shi za ya yi shugaban ƙasa. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Kwardina tara mara ta Hamisu na ba da gaisu, kwardina tara kominde Basiru ina ta gaisuwa. Firezidan ta mata kominde Bahira gaisuwa, jagororin maradi ne 'yan fartun mu sabuwa. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Abdullahi nake ku gane zan je na sharuwa, ma'ana zan tsaya a waƙar gwarzon mu kainuwa. 'Yan farti maza da mata ni na ya gaisuwa, Allah dai ya ba mu sa'a da rabo gaba ɗaya. Habibu kane ka daure firezidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya.
Habibu kane ka daure firesidan sabuwa mu kai za mu zaba kasar Nijar gaba daya. Habibu kane ka daure